masu shan taba sigari idan ana magana 'yan giya kada ku ɗauka ana magana da wasu mutane da suka bambanta da ku bambanci mai nisa, domin duk illolin da tassa suka sa shari'a ta haramta giya akwai kwatankwacinsu a cikin taba sigari. Bincike ya tabbatar da cewa zuƙar taba sigari na sa bushewar zuciya, ƙari akan curutoci masu ɗimbin yawa da yake sabbabawa ga baki da zuciya da tsarin tafiyar numfashi da na mafitsara, kuma shine babban abin da yake jawo kansa ƙoda. Haka kuma shan sigari na sabbaba bugun zuciya da ciwon hanta da hawan jini da ruɗewar ɗatanna pancreas da kuma mutuwar sashen jiki. Kada ku gana faifaye ya ku 'yan uwa musulmi, akwai waɗanda suka lissafa hatsarin taba sigari da illolinta har guda 120, ni a nan guda 10 ne kawai na kawo. Sannan abu ne da kowa ya sani cewa shan taba yana zubar da girma da mutuncin mutum a idon jama'a. Ta fuskar adadin mashayanta, alƙalumman ƙididdiga sun yi nuni da cewa sama da mutane maza da mata miliyan 1,220 ke shan taba a sassan duniya. Wannan ya nuna kenan a kowane mutum 1,000 a duniya akwai mutum 165 mashayan sigari. Daga cikinsu a kowace shekara taba sigari na halaka mutane miliyan 4 daga cikin masu zuƙatta. Masana sun ce a cikin kare 5 na sigari ana iya samun sinadarin nicotine wanda ya isa ya halaka ɗan adam inda zai tattauna shi haɗi. Kuma sigari tana ɗauke da sama da sinadarai 50 waɗanda ke iya kawo kansa. Za mu ga mashayan sigari suna da wasu halaye da suka bambanta da na masu cikakken hankali. Mai shan sigari ba kansa kawai yake cuta ma ba, cutarsa tana kai ga iyalinsa, abokansa, maƙautansa, kai har da jinjirin da ke cikin ciki. Idan ana hura hayaƙin sigari uwarsa tana shaƙa zai cutu da hayaƙin sigarin nan. Sanin wannan hatsari da taba sigari take da shi yasa maƙiyan musulunci suka taru suka zayyana yadda za su kwararo da ita a cikin duniyar musulmi. Ga gyara tattalin arzikinsu ta hanyar ƙwace dukiyarmu, ga kuma biyan buƙatarsu ita ce lalata hankalinmu da tunaninmu ta yadda za mu yi sauƙin zama bayi a hannunsu. ‘Yan uwa musulmi, ba ni zaton bayan samun waɗannan bayanai akwai wanda yake shakkar cewa taba sigari haramun ce a musulunce, sai fa idan mutum bai da masaniya sam dangane da manufofin addinin musulunci. Akwai su hukunce-hukuncen taba sigari, duk da yake makara ta samu zo ƙwararren lokaci, ya kamata mu yi nuni da wasu daga cikinsu. Mun ɗauko su daga cikin littafin al-ahkamul fiqhiyya al-muta'alliqa bit-tadkhin na Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Atiq alƙali a kotun shari'a musulunci ta Riyadh. Na farko, malami ya tabbatar da hujjoji na shari'a cewa makaruhi ne mashayin sigari ya kiran sallah ko ya bada sallah, ya ce amma haramun ne a naɗa shi alƙali. Sannan an hana duk wanda ke shan sigari shiga masallaci tare da jama'a matuƙar akwai warin sigari tare da shi. Malamai da dama sun tafi akan cewa ba a karɓar shaidan mashayin sigari dangane da sha'anin ganin wata da sauran hukunce-hukunce saboda sun yanke hukunci da fasikancinsa. Sannan haramun ne a yi aikin hajji da kuɗin da aka samu ta hanyar cinikin sigari. Sannan duk wata hanya da za ta taimaka a kan sigari ita ma haramun ce, kamar noma ta ko sayar da ita ko buɗe shagon haya don a sayar da ita ko dakonta da saukalenta ko sayan hannun jari a kamfaninta ko wani abu mai kama da haka. Sannan shan sigari na cikin ayyuban da ke sa a warware aure. Idan mace ta kawo ƙaran mijinta saboda ya fara shan sigari bayan aurensu, za a raba auren kuma a bar mata sadakinta. Amma idan ta kawo ƙarar shi alhalin ko da suka yi aure ta same shi yana shan sigari, to za a raba aure amma shi kuma a maida masa sadakinsa. Wajibi ne ga hukumomi su yi doka don hana shan sigari a wuraren zaman jama'a, kamar ɗakin taro ko cikin aji ko mota haya ko gidan abinci ko makamancin haka. Sannan wajibi ne a yi doka da za ta hana kafafen watsa labarai tallata sigari gaba ɗaya kai tsaye ko kuma tallata ta kaikaice, kamar yin diramomi waɗanda a cikinsu akwai tallar sigari.
ya kai dan uwa musulmi wanda Allah ya jarabta da shan taba sigari, dan tsaya ka dan kai wa kanka hisabi, ka sani ko baka yi makanka ba alkiyama na jiran ka za a yi maka shi. Lissafa ka gani tun da sadda ka fara shan taba sigari zuwa yau imanin nawa ka kashe a kanta, ko ka san cewa wanda yake shan taba ta naira 50 a kowace rana a cikin shekara 2 kacal ya kona naira 36,500 akan iska. A shekara 10 wannan mashayin ya kona naira 180,000 da naira 250. to nawa ne ka kashe kai? Kana tsammanin kayi wa kanka adalci cinna ma wannan makudan kuɗi wuta, ko kuma Allah na kyale ka ka kona arzikin da ya hore maka alhalin ga mabukatansa nan birjik kamar ruwan zamzam a garin Makka? Ya za ka kalli wanda ya ɗauko kuɗi zunzurutu naira 180,000 da naira 250 a wannan hali da bayan Allah suke ciki a bainar jama'a ya kunna musu ashana? Kana yi masa kallo mai hankali? Ka tuna shi idan ya kona kuɗin zai koma gidansa ya kwanta lafiya lau ba abin da ya cuce shi, kai kuma ka kona su ne a cikin zuciyarka, kuma karan kake konawa, amma kuɗin kana zuba su ne jari ga asusun ajiyar kamfunan sigari waɗanda ka fatane su na maƙiyan musulunci ne masu kashe mana 'yan uwa a Falasɗinu da sauran wurare. Anan yana da kyau ka sani cewa hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta kuɗaɗen da kamfunan sigari da sauran miyagun ababen haɗiya suke samu cewa ya kai dala Amurka miliyan 400 a shekara, wato ta samma naira tiriliyon 7 na kuɗin Najeriya. A takaice bajet ɗin Najeriya sau 2 shine jarin kamfunan sigari na Yahudawa a duniya, kuma da kai a cikin jarin da ake haɗa wannan kuɗin. Idan kana yi ma wancan wanda ya ƙone kuɗinsa kallon mahaukaci, to kai kuma ya kake son mutane su kalle ka? Saboda haka yi maza ka yi ma kanka hanyar rabuwa da wannan bala'i ya kai ɗan uwa musulmi. Ya kai mai sayar da asuwakin shaidan, ka amince duk zunubin da masu zuƙar sigari aka raba aka ba su kai ma a baka? Kai ma ka gaggauta canza sana'a nan take domin samun maslahar kanka. Wanda ya san kuma ya zuba jari a wani kamfani da ke sarrafa irin waɗannan abubuwa na maye, shi ma ya tsarkake dukiyarsa don rayuwarsa da iyalansa da ke cin abinci ƙarƙashinsa ta yi albarka. Ya ku 'yan uwa magidanta, babban ƙalubalen da yake gabanmu a yau shine na yaran da suka wuce zancen sigari, suka fara shaƙe-shaƙe da kurɓe-kurɓe da zuƙe-zuƙen ababen da tun asali ba a yi su don kwankwaɗar ɗan adam ba, ko kuma ababe ne da aka yi su don maganin wasu curutoci a sha gwargwadon iko cibi ɗaya cibi biyu, amma su sai su mai da su abin kwankwaɗa don ya gusa musu da hankali. Irin waɗannan matasa da zaran sun kai wani mataki al'umma tana iya hasara su gaba ɗaya. Abin da ya fi haka ban takaici kuma shine waɗanda ke da alhakin samar da wani mataki na gyaran su suke da bukata da lalacewarsu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarshe ina ba da shawara ga waɗanda abin ya shafa a shigar da zancen shan giya da illolinta da dangoginta kamar sigari da wiwi da tattalin da makamantansu a cikin silabus na karatun yaran mu tun daga firamare don ba da kariya gare su tun da wuri. Ya ku bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya kamar yadda madaukakin sarki yake kiran mu da cewa وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفرة والملحدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المؤمنين الصالحين القانتين. اللهم أعل راية الجهاد وانصر المجاهدين أينما كانوا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.